Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa tashan Hatnos. Za mu ci gaba da kawo muku littafin nan dai mai take Farisatul Ansari episode 9. Kar a manta da na subscribe, da na ƙararrawa, a sharing, a yi like. Farisatul Ansar episode 9. Kawai sai jin buɗewar ƙofar fadar masarautar na yi. Wasu gawurtattun mazajen dakaru ne suka fara fitowa sama da 100, sannan wasu kyawawan 'yan mata kuyangi aƙalla kuyangin nan sun kai sama da 50 suke bin bayansu. Kowace kuyanga tana ɗauki da wani faranti mai ƙyalƙyali da kyawawan furanni masu ƙamshi a kansa. Bayan dakarun da kuyangin, kowa ya samu matsayarsa, sannan gimbiya Farisatul Ansari ta ratso ta tsakiyar kuyangi tare da wasu dakaru guda 2 gefe da gefenta. Ga wazirinta na biye da ita daga baya. A yadda nake hango gimbiya Farisatul Ansari daga nesa, gimbiya ce kyakkyawa santaleliya, ta yi ado sai ƙyalƙyali take, tamkar tauraruwa ce ke saukowa daga sararin samaniya. Ni ko na sume da kallonta. Tana da tsayi da sura mai kyau matuƙa. Ta yi shiga cikin tufafi masu matuƙar kyau da ke ƙyalli da walwali saboda adon da aka musu na zinariya da lu'ulu'u. Tana da matuƙar kyan fuska. Yanayin fuskanta cikin nutsuwa da nuna hikima da jarumtaka. Dakaru 2 da ke gefenta suna kama da juna, ga su daka-daka tamkar duwatsu masu rai, fuskarsu a ɗaure, hannunsu na riƙe da manyan makamai, kuma kallo ɗaya zai tabbatar maka da cewa ba su da mutunci da sauƙi. A bayanta kuwa wazirinta ne. Sai na ga wani dattijo mai kwarjini ya biyo ta, yana riƙe da wata doguwar sanda mai ado da azurfa. Ko da yake shekarunsa sun ja, amma idonsa yana cike da basira da zurfin tunani. A wannan lokacin dukkan dakarun da kuyangin suka duƙa da kansu cikin girmamawa. Da dakarun da kuyangun suka duƙar da kansu ƙasa cikin girmamawa, suna watsa waɗannan furanni masu ƙamshi da ke kan faranti ga Farisatul Ansari. Ita kuma Farisatul Ansari a inda suke watsa mata wannan furanni, tana tafiya ana watsa mata furanni masu ƙamshi. Ƙamshin ya gauraye iska, sannan ya cika ilahirin wurin. Watsa furannin da suke har sai da ta zauna a kujerarta da ke nesa da ni kaɗan. Shi ma wazirinta ya samu wuri ya zauna, amma tun sa'ar da ta fito daga fada, ni kawai take kallo. Idon tana kaina, tana murmushi tare da kallon abin da ke hannuna, littafin D-Page. A nan na yarda lallai kuwa
tana iya ganin littafin. Bayan Farisatul Ansari ta zauna, aka busa wani kaki, take dukkan mutanen wajen suka risina mata alamar girmamawa. Sannan Gimbiya ta rufe ido, ta yi wani sambatu tare da ɗaga hannunta daidai gunkin littafin dibej da ke tsakiyar farfajiyar fada. Da alama addu'a take. Bayan ta kammala, ta buɗe ido, sannan ta fara bayani da kunne na ke fahimta ga al'ummar gari. Ta fara cewa, yau muna cikin farin ciki mara misaltuwa. Yau muna cikin rana mafi kyawun rana a tarihin rayuwarmu. Tabbas ba za mu taɓa mantawa ba da wannan ranar. Tabbas na zama sarauniya mafi sa'a a tarihin wannan masarauta. Yau abin da muke karantawa a littattafanmu ɗaruruwan shekaru na zuwan wani baƙo baƙar fata daga wani zamani mai ɗauke da littafin dibej ya tabbata. Yau masifu da annoba da ta addabe mu ta kau. Farisatul Ansari kenan tana irin wannan magana da ƙasaita nasu na Gimbiya. Sannan ta dube ni ta ce, ya kai wannan matashi, wannan gari muna fama da annoba duk bayan shekaru 3. Wasu jinsin halittu ne suke zuwa wannan birni suke kashe ɗaruruwan halittu. Suna neman wannan littafi da ke hannunka saboda sun yi nazari cewa akwai lokacin da littafin zai bayyana a wannan birni tamu. Gobe muke cika shekara ta 3 da za su dawo domin bincike wannan littafi. Suna mana ɓarna mai girma. Duk katangun wannan ƙasa sai sun rushe ta. Kuma bayan tafiyarsu, wani azzalumin matsafin sarki mai maƙwabtaka da wannan birni namu shi ma yake shigowa ya ci mu da yaƙi. Shi ma yana nazari da bincike da zuwan wannan littafi. Ya yi alƙawarin zai iya mulkar duniya da wannan littafi idan ya yi nasarar mallakarsa. Alhamdulillah, laifin daɗi karewa. An nan muka kawo ƙarshen episode 9 Farisatul Ansari. Kar a manta a danna subscribe, a danna ƙararrawa, a yi sharing, a yi like. Assalamu alaikum.